Baba. Tsayuwar me kai ta anan kana gari ya kama da wuta ba harka. Wallahi tun ɗazu nake tattara na rasa ma ya zan yi. Ina nan na riga na tsaya na kafa na tsare Allah ka mun wani mai ƙararren kwana in ci mai bura uba in aishi komai mai ke hannu. To ai kai karamin kwaro kai bindiga fa na siyo fa. Kai bura uba yau. Tsaya. Bura uba yau mun yi babban kamu. A kai Kai. Me wannan kuma? dan kamfai ne wannan ai. To, me wannan? Ai ba komai. Ai ba komai.